mai waɗanda suke na mummunan kalma ba kamar yadda mu almajirai an san mu da ladabi da sanin ya kamata domin haka alqur'ani ya koyar da mu duk wani abu da za ka ga ana yi a ce a danganta shi da almajirai ƙarya ne ba almajiri bane na tsangaya sai dai wani waɗanda kila gwamnati ta na iyayensu fansho ta na abinci a ƙasa ta na kaza ta na kaza to irin waɗannan su ne suke fikewa da riga almajirci za su je su yi duk abin da za su yi a bakin titi a ina ne waɗanda almajiran idan tantancewa za a yi a cikin ɗari ba za a samu almajiri biyu ko uku yanzu a duk yan zanga-zangar nan waɗanda za a kama sun yi abin da yake ba na daidai ba ba za ka taɓa ganin an ce a cikin waɗanda za a kama mutum dubu to ba za ka ga an ware waɗannan a ce almajirai ne mutum ɗari ba ba za ka ga an ware mutum ɗari a ce almajirai ne a cikin mutum dubu ba don haka almajirai an san mu da ladabi da biyayya da sanin ya kamata da haka za mu tahi mu yi zabi a iya nan mu ma mu nuna duniya mu ma muna da baƙin ciki da halin da ƙasar mu